AKCC student yau muke maranar kandi 2021 bas gashi yanzu za mu tafiya. Komai za na fara dole sai na saka wanda ya yi kuma ya bani lafiya da aran rayuwar da kuka gane ni a cikin ikonsa muke komai zamani a bayan kare ni dan bana tsare mu da kakani kayar kwancin zamaniya. Salati ka ƙara da tawa manzan mu abban binta da farki na daidai mai ma'awa al'aminu sarkin kyauta. Halin sabai ƙara su kasuwan da wansa ba sa huta burin su kawai ya faɗi su cika wannan su ne managarta. Kwana a tashi dacen muke ta girgen kwana gashi lokacin ya zo ba a san mu ba muna ta yin ban kwana. Dama an ce duniya taɓawa kuma budurwar wawa wanda bai sani ba ka zauna a turki yana tsumayin gawa. Addu'ar iyaye ta karɓu sai nasara muke ta gani gata tsira hankali a karatunmu ne sanya yanzu ba mu shiririta domin zama wani a rayuwar ka dole sai ka yo bauta ka san daɗi da rashi kafin wataran dukiyar ka koranta. Sadiq M Square na zo da shawara gurin yan baya dagiya kusa a cikin ranku kare da ku bari ku yi sanya mutuncin ku shine ilimin ku kuma jarin ku kare da ku kariya inda da shi kuna da makami babba wanda za ku raraki ƙarya. AKCC da na ci ke sawa a kai mataki babba kowace rayuwa akwai kalubale na ta kankani ko babba ilimi shine jigon nasara ta muna faɗi ba wai ba samun shi ka ƙara ginin goban mu ba wai tibi na kuɗi ba. AKCC ta tara tilin ɗalibai jajirtattu a ko'ina a ƙasar nan ba mu tsoron zuwa mun gogantu me kamar zuwa gan aika ƙara faɗi muke mun ribantu rayuwar mu za ta yi kyawo da mutan kwarai mun siffantu. AKCC alkalami ya zarce takobi zance na gaskiya kenan mai ilimi ya sha bamban da jahilin da bai da sani sannan komai wuya komai tsanani sauki na tare da su kenan mai hakuri ne kan dafa dutse har ma ya sha roman karshe. AKCC tun martaba ku ta samu tun busa goyo duk jihar Kano fa an san mu fannin ilimi yanzu zai wuya a samu tsarar mu sai masha Allah rabbi ya share kokan mu. Tafiya aka ce waye malaman mu zan kai da ku domin kun yi dukkanin kokari da mun Hausa man tudu barku tunanin ku dare da rana wai wuce cikar kudurin ku mu zam dalibai na kwarai wato abin fala a gare ku. Kaina da lokaci hakuri ne ya samu kayo rata ga junan mu mun saba alkhairi wa kanmu muke yin fata har ma da godiya wa iyayen mu domin mu sun yi bajinta sun tsaya tsayin daga domin rayuwar mu ta inganta. AKCC student yau muke maranar kandi 2021 bas gashi yanzu za mu tafiya.
aha